Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce, mafi alkhairin addu'a ita ce addu'ar ranar Arafa, sannan mafificiyar addu'ar da ni da annabawan da suka gabata muke yi ita ce, La ilaha illallah, wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Babu wata addu'a da mutum ya dace ya yi kamar addu'ar da annabi ya koyar a yi a wannan rana ta Arafa. Sannan akwai hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 100 a wuni daya, za a bashi ladan kamar ya yanta bayi guda 10, sannan za a rubuta masa ladan kyawawan ayyuka guda 100, haka za a kankare masa munanan ayyuka guda 100, za a kare sa daga barin shedan a wannan wunin. Sannan babu wanda zai yi aikin da ya fi wannan a wannan wunin face wanda ya kamar wannan ko wanda ya sama da 100. Mu yi ƙoƙarin yin wannan addu'ar a wannan rana ta Arfa, domin Arfa sau ɗaya ake samunta a shekara tak. Mu yi koyi da sunna.